ma'aikaciya wata ramba ta tsallake ba a batun kula da miji ba sa da ke ba. Dama abokina akwai magana da na manta ban gaya ma. Gaskiya wallahi akwai wata yarinya an kusa bikinta wallahi saurayin ta mata rashin arziki kuma yarinyar kintsitsiya ce ita kanta yarinyar da ma a takaice dama ita ma'aikaciyar lafiya ce wallahi shi ne ce zan ba magana kawai inda yiwa ni ina ganin cewa kawai yarinyar nan me zai hana ka kawo ta. Gaskiya da farko da ka fara mu yarinyar nan na ji daɗi a raina so amma daga baya da kin sanin ma'aikaciyar asibiti ce gaskiya sai ni raina ya ɓaci saboda ba na buƙatar a ce na ƙara haɗa mu'amala da hada kuma ina ce ma'aikaciyar asibiti ba na ra'ayi. Ai barin gaya ba shi aka ce mutum ma'aikaci ba wai lallai za ka same shi da irin halayya irin na matanka wannan wani abu ta sa a cikin zuciyarta kuma mata da yawa suna aikin kaga sun ci lafiya sun gama lafiya ba tare da wannan miji ma wallahi ya san ya taɓa ɗan yatsanta ko kai ma ka yi rashin sa amma ba wani abu bane ba ka yi haƙuri wannan ɗan a jaraba ta tun na san yarinya ce aƙila mai hankali ba ta da wata damuwa kuma iyayenta manyan mutane tun da kaina na zo na same ka na gaya ma ba zan samu ma bara gurbi ba ya kamata a jaraba yarinyar nan kamar kanwa ce haka ne gaskiya ne shikenan ba damuwa abokina inda ka kawo shawara zan tsaya zai duba wani ciyo to shikenan abokina na gode ni ne da ba ku na gode a cikin tashi lafiya. Ya zai a ce ma'aikaciya an ƙara mata albashi da muƙami amma ni ba ƙara min ba. Wanda ke faruwa ne ya haka? Alhamdulillah kin ga yanzu kin so daidai ga abin da nake bukata ai kuma dama ke ce a rai kuma duk wannan abin da ake gama ni ba kowa ne saboda haka abin da nake bukata da ke shi lokacin yayin da za ku zo ku bani haɗin kai mu samu lokacin mu ware rana kuma a ya kamata mu haɗu da ke tattauna a yi miki ƙarin girma an kika min ƙarin girma bayan kin yi ƙarin girman zan miki da ke insha Allah. Ni ɗan? Wallahi ba za ka samu kuma a yau ɗin nan kafin yamman da nake so a yi min duk abin da na ce a yi min. Sani a jiki? Dama tun ɗazu ina so in ga tahowa Mrs. ta shigo kuma sai na ga maza ne suke ta shigo. Akwai abin da ba zan iya faɗa ba duk da cewa lalura ce don Allah ki dinga kuma zagayowa. Kuma don Allah me yasa ma'aikatan ku suke yin zancen da ba shi ya kawo mu? Shikenan ya isa. Ba wani abu. Idan kina buƙatar wani abu, ki zo ofis ɗina ki same ni. Idan kuma ba haka ba yanzu zan baki numbar wayata. In ya so sai ki kira ni. Kin ji? Sai na yi sauki. Yalla bai. Yalla bai ta ranar da muka haɗu ban sake ganin ta ba. To lalle fa yarinya da akwai abin da suka kake. Yarinya take so a ƙara mata albashi da matsayi a daren nan. Ka ƙara mata girma da albashi yalla bai kai. Wato ko yalla bai yarinyar nan tana hasada da ni kenan tana baƙin ciki da ni kenan. Ita tana buƙatar ta ga tana kusa da ni. Har ko akwai matsala idan har ba a mutum mun ƙara ba. Yalla bai gaskiya ba zai ya ƙara mata albashi. A dole ne ba a ƙara mata ba za a shigo wani hanyar da. Fita hayyaci yakan sa shi. Assalamu alaikum. Bukina.
Aminu wa alaikum assalam. Abokina ku ne da fata? Ranke da ɗaya bayan Gaskiya ne sanin ku da zuwa. Gaskiya ne sanin ku da zuwa. Abokina sanin ku da zuwa. Masha ya hanya an zo lafiya. Sanin ku da zuwa. ya mutan gida. Lafiya. Ita masha Allah. Ina wuni? Lafiya. Ina gajiya. Ya iya. Lafiya kalau suke. To, Jabir ga dai jijana. Gaskiya. Wace ake nufi kenan da Khadija? Gaskiya ne. Yawwa. To dai ka san ita ya mace kusan ba ita take zuwa ba, namiji ne yake zuwa. Gaskiya ne. So amma ina ganin tunda da akwai alaka tsakani da ita kamar kanwace a wajena, kai kuma abokina ne, amini na ne, nake ganin ba wani abu bane ba, shi yasa na ce ta taso mu zo da kanmu domin ka ganta. Kuma Allah ya sa ta ma shi kenan ya wallahi alhamdulillah. Ni na amince amma ita ba san zuciyarta ba. Kakka damu. Ai Dija mutum ne arziki ce. Ai amfanin babban gida kenan. Akwai karamci a cikin gidansu. Dama ya matsalar da a ce ka ɗauko yar ƙananan mutane. Da abin da nace mata in Allah yadda za ta aminta da shi, dama aminta ka nake bukata. In dai ka aminta shi kenan. Yawa ita ban da matsala da ita. Gaskiya ne. Yawwa. Ba da na gode sosai. To masha Allah. To Dija. Gadi aminin da ya yi ya tabbatar da alheri aboki da masha Allah na ji daɗi wallahi. Abin da nake so da kai ki ba wa duk wani ma'aikacin cikin gidan nan haɗin kai kin gane domin a samu dama a yi miki aiki kin gane kada ki ji kyamar kowa babu wanda zai ji kyamar ki kin ji kwantar da hankalinki. Gaskiya ma'aikatan nan akwai wasu magana da suke yi ba lallai ya mutane daɗi ba. Maybe baki fahimci maganar da suke miki ba, shi yasa zaki yi tunanin wani abu. Yanzu kamar a ce ma'aikaci wai yana neman yarda ta in je in same shi a wani gurin, shi ma da a cikin jinyar ne? Maybe wata maganar ce daban za ku je ku yi a waje wacce bata danganci asibiti ba kin gane? Amma har ki damu. Insha Allah ba mu tsaya mu dai fatan mu kawai ki ba mu haɗin. Sani ya ciki? Jiki alhamdulillah. Ya sauke. Ina yin bukatar samun nasara. Na gode. Wajen ma ina neman ki ina son magana da ke. Wata rana mai laifi sai ya zama fure. Yalla bai ba wata munafuka da za mu ƙara ɗaga wa ƙafa a cikin ofis ɗin nan. Kawai ka sa a kore ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me na amsa wa munafuka sallama? Wato kun haɗa baki ko? To jiya ban ga Alhaji ba. Bari ƙarin girma. Ba za a yi bane ba kawai. Network ne, matsalar network ne aka samu. To kafin ba ofis ina son jan. To babu da. Ina ga yarinyar nan fa akwai fa abin da ta taka na gaya miki sai fa an bi ta hankali. Ka nuna mata kana jin tsoronta ba dole ta yi abin da ta ga dama ba? Ba tsoro ba ne, kin san shi abokin gaban ka idan kana faɗa da shi sai ka bi a hankali ka ga ta wace hanya za ka bullo masa don ka samu ka nasara a kansa. Wadda ya fa asiri. To zai magana ta mu. Laɓe yanzu ai maganan nan dai batta A ba ki taimaka noman da yake. Sani a jikin. Jiki na sauki. Da fatan dai an zo an duba ko kowa a zuba. An zo an duba wa ma'aikaciya da Nurse DJ ya ce min ma yanzu za ta dawo. To yanzu ba matsalar kuma kin samu lafiya ko komai normal. A nuna su. To Allah ya ƙara lafiya. Assalamu alaikum. Kada ka san cewa an hana maza shiga ɗakin mata ba ne? Wajen ki je me kike nufi ne? Sai wata ɗan ɗanewa mutane kike. Ke karan kan jikin sani a cikin asibitin ne ke ce karama a cikin mu wallahi. Ko ke ka kira shi? A'a ba ni na gina shi ba ina bacci ma na tashi. Au, ni bai da iko da zan shiga ɗakin mara lafiya a lokacin da nake so har sai ta kira ni. Ai ina da iko in shiga lokacin da nake so kuma in fito a lokacin da na ga dama. Shi. Ke dai bai saki kore na asibitin da ba ko ki ce zaki ban wallahi ƙarya kike. Fatu. Malama ni fa na kasa gane inda kika da kusa ba. Ni kuma na kasa gane yadda kuka tsorata da sabon hanyar da nake bi yanzu. Kamar ba ku da gaskiya.
Alhalin ku ne manya kamar yadda Bas ya faɗa kafin ya tafi hutu. Yanzu dai insha Allah komai za ki gan shi yadda ya dace. Allah ya ba wani abu. Bari da na faɗa maka idan za mu gamu da ku. Idan kuna so a yi zube gwagwariya. Da kai da Bas da Salim ba wanda bai nemi ma'aikaciya ba. Shi ma wannan kin sani? A matsayinta na matan aure. Saboda neman duniya ko son zuciya, wallahi duk wata shaida ina da ita. DJ, ya aka hakan ya zama a kunduki? Mutum biyu ne ake sirri idan ya zama uku zance ya ɓaci. Wasu masana ma suka ce mutum biyu ma laɓa ake nufi. Saboda duk wani amini yana da amini shi ne. Gaskiya ne malama, sai wani samu irin wannan karatun. Ya dace a nemi mai kwana a nan yau saboda masu jinyar can mata ne. Kada a bar su da mai gadi saboda masu aikin kwanan ma tafiya suke. Ma'aikaciya za ka sa ta kwana saboda kaga kakakku ta yanke saka. Sai an jima. Rana guda ta kan tona rana ɗari. Fita hayyaci yakan sa shiga gairari. Aiki idan yayi aiki ana tara jari. Wata rana mai laifi sai ya zama firi. Babu damuwa inda jiki ba jiri. Ma'aikaciya. Malama an dawo kenan. Na dawo. Ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. Dama ina son ganin ka akan wannan magana. Ok, Allah sarki. Magana Jabir kenan. Dama ina so ka je ka same shi ne akan wannan magana. Cewa so nake a ɗaura auren, in so daga baya sai in tare. A'a lalle kin kyan kai kenan. Na ji daɗi wallahi. Na ji daɗi wallahi ba komai. Dama ai zaman da muka da shi mun tattauna akan haka. Ba komai wallahi. Na ji daɗi sosai wallahi. Wannan goyon baya da kika bani Allah ya sa ya zama alkhairi. Amin. Ba damuwa. To shikenan. Za ki karasa gida ne? To masha Allah. Yanzu fa kika dawo. Kuma yanzu shine ake canza ka ki fita a wannan daren? Haba baby idan da kai hakuri ai zan faɗa maka abin da yake faruwa. Ina jin ki liman bayani. To dama aikin kwana da ya kama ni a ofis sakamakon marasa lafiya da aka kawo kuma dole babu wanda ya cancanta da su kwana da marasa lafiyar nan sai mata. To ka gane to saboda karancin mata shine na ce to shikenan bari yau daga kaina za a fara kwana. Shine ke da yake kike matar aure shine kuma aka fara ta kanki? Mana da akwai dalili mana. Saboda dalilin kuwa shine ni zan fi tsayawa in kula da wayannan marasa lafiya. Dalili na me zai sa ki kwana a waje ba ki kwana a gidanki ba? Haba baby, ciwon ya mace na ya mace ne kuma ni ce mace ni ya kamata in tsaya in kula da su saboda patient din mata ne ba. Haba baby, kai hakuri kwana ɗaya ne kawai ba. Haba dan yayi miki kyau. Kai bai maka kyau ba? Ma'aikaciya wata ramba kya tsallake ba. A batun kula da miji ba a sa da ke ba. Ina so ki sani da cewa ni kai biyo ne. Wani Sa'idu ne wannan da za ta tashi gidanku a gan shi ba. San ya tara zan ɗauka dan tsawa. Da haka yace yake ba, kishi ne kawai. Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata bane. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku, sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a so, rikici a so.
kawai da bar gidan nan zai fi min arziki. Ka kashe wata matsalar wata za ta koyi. Wani tambaya ta jiya wata ba ni da amsa a wajenta. Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani. Daidai da ni ne. Duk abin da za ki faɗa ina jin. Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu. Ina da amsar bayarwa. Rikici a so. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe sai dai na sikiya yana iya tsanta kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar, ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu. Rikici a so, rikici a so. Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so. Gaskiya ba zai iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta mun ba. Sai ka ci an yi maka mata a ƙauyen ku. Gaskiya ba zan taɓa wa iyayena ƙarya ba. Rikici a so. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa, ta ina ne inda za a gane wanda aka yar, kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu. Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci haka. Rikici a so. Ko da kun kana zauna ne? A kasan shi mai guri. Ko da wata shi da ya je dawo. Dole wanda ya a gurin ya tashi ba shi gurinsa. Rikici a so. Mashirin wannan shirin Abba Akuri wanda ya bada umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribing a tashar mu ta Ramos Hausa TV a inda za mu rika saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin karfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a so. Ina da ciki. Kai haba Sadiya. Ai da sauran a hakan da kake gani. To ina da ciki. Idan ka san za ka auri ni, ka ce kai ta mu shine mafita. Kai wasa ne wani. Ai yanzu aka fara wasa. Rikici a so. Sunana Fatima Muhammad Gwammaja, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, musamman fina-finai masu dogon zango. Wannan shirin naku mai farin jini, wato tsalle ɗaya, zai ci gaba da zuwa muku kowace litinin a tagwayen tashoshinmu kamar haka. Hali Dubu Hausa TV da Ramos Hausa TV, karfe 8 na dare. Tsalle ɗaya. Kar ku sake a baku labari.